mu samu riba mai kyau komi hannun Allah yake ba mu yi sai Allah wanzam alo kai kina na mu hada hannu tukuna ba mun dade ba mu haɗu ba fa wai magana ka yaya kina na lafiya haka tebur ɗinka yi ya duniya ba mu yi sai Allah lallai ba mu yi sai Allah wannan ka faɗi gaskiya wato kadan ana shiga ba da bata lokaci ba ina jin ka wato abin da ya kawo ne to ka san yanzu kowa irin arziki namu nan da muke na Hausa yanzu ba a samun komai yanzu kowa yana son babaye kowa ke so ana magana duniya dan wasa komai duniya yanzu rabi da rabi muke komai ba tafiya daidai to ka gani Allah da yake duba mu na yi canji yanzu na canji subhanallah na canjin aiki yanzu abinda zan ke yi yanzu abinda nake yi yanzu abinda nake so in shiga yi wanki washman mutum na a wurin na a ja ka bude hanya ya ka samu wani abu shi ne na tuna sai na ce to yanzu bari in fara da ku amma in zan fara maka tun da kai ne aboki na haka muke zan fara maka wanki kyauta ko kobo ba za ka bayar ba Allah ya riga hada mu in gani in na gwada ya yi kyau to wani lokaci kuma za ka rika bayarwa amma kana dan bada dan kuɗi kaɗan da naka da na tara na duka duk da ajiya na mata na duka da ba duka namiji da na mata duka kewa sai za ka samu kuɗi bari dai ka gani yanzu abin da ke so da kai sai ka kira ta ta kawo nata kai kuma da wani naka a baya